malam ka raga ya abun da ka fara ku saurara jama'a. Nace ba ma neman taimakon shehu tijjani, ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, kai manzon Allah ma in mun shiga tsanani ba ma neman taimakon ya ta abin da na ake. To ku saurara ku ji. Yanzu ai tara jijiyan wanda suka yi wayanda ya yi foundation ya hau kansu ya wuce suka yi shiru suka sai akan ma'aiki, kuma na san ba don ma'aiki din bane don wayanda ya taka ya wuce din ne. A jawahirul ma'ani juzu'i na farko babi na 4 tana nan anan. wallahi ku saurara mana, ku saurara. Ba na magana don ku yi kabbara, ina magana don mala'iku su rubuta ne. Wallahi tallahi a jawahirul ma'ani abunda malam ya faɗa gurare 4 ne. Na farko a juzu'i na farko babi na 4 fasali na 3 Shehu Tijjani ya ce annabi bai da mallakan komai a duniya har da lahira, don fadin Allah subhanahu wa ta'ala la adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilai. A jawahirul ma'ani juz'i na farko babi na fasali na farko Shehu Tijjani ya ce ko tawassuli ba ai da annabi, kai tawassul da aikin ka nagartaccen aiki don fadin Allah subhanahu wa ta'ala wa butagu ilaihi alwasila. A jawahirul ma'ani juz'i na 2 babi na 5 fasali na farko Shehu Tijjani ya ce annabi kamar mutum ne bai da mallaka abinda Allah ya mallaka masa, duk da shi yake bada madadi. To abinda nake faɗa yadda suka tara jijiyan waya ba don Allah bane, ba don annabin Allah bane. Ga kyauta gara basa ba ina bauce ba har yanzu, tahaddi zuwa har gobe. Wanda ya haifu daga cikin 'yan tarekan Tijjaniya idan ya kawo hususiyar Allah guda 150,000 zan bashi. Wallahi zan bashi na ran sai. Na biyu hususiyar abunda Allah ne kada ya kadaita, ba ka son wali a ciki, ba ka son kowa, kawai wannan na Allah ne guda 1 ga 50,000. Na ɗaya kenan. Ku saurara nake muku bar wancan, na son kar wancan miti 5 dan yayi 10. Na biyu ga 'yan tarikan Tijjani a garin Bauchi, duk wanda ya kawo hususiyar ma'aiki guda 1 tak, abunda annabi ne kadai yake banta, ba ka san wali a ciki 100,000. Wallahi cika baki suke yi, suna fari a baka ne. Ni koran suwa na yi ga 100,000 mana annabi ya sa. Wallahi tallahi 200,000 guda 1 kawai ka ce wannan na annabi ne kawai 200,000. Akwai mai karawa? Ga wani ya sa 250,000 hususiyar annabi kawai. Wadda wani da yi musharaka da shi ba ke Shi kadai na annabi ne, ba musharakan kowa a ciki.